mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sannan ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Mai son yawaita surutu to ba zai guje wa karya ba, yau idan ka dauki alkawari ka cika ba ka dinga zance ba, a cikinmu babu mai cewa yau mai sola bai kwatanta ba, mai sola har idan talakawa sun yo kira yana amsawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Al'umma masoyan mu ga kokon bara da alfarma, da muka da fure abun mai sola irin shi mu muke nema, dan yayi yanzu mun shaida Allah rabbu sake mai dama, in yayi ya gama wani zai yi ko rabbu ba ya san gaggawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. In ka fahimci zance na duka ba wanda zai ga laifina, dan yayi ya kuma ya sake kuma duk gaban idanuna, na san akwai yawan al'umman da suke ado da wake na, ni na sani masoya na su ma audu za su yi nunawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Mai sola zahiri a siyasa shi baya zambaton kowa, har baɗininsa kyakkyawan halinsa shi ake kwatantawa, angon hajiya nafisa mai kyawun hali na nunawa, ka ji so irin na mata da miji wanda ba su kin jinin talakawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Maman mu hajiya nafisa yau aikin zame man nagata, domin kina kyautata wa kananu har iyayen mu mata, mun gaida ummu maman mu fara hajiya da ba ta sanke ta, hajiya kiraye dan danki na so miki har gida mu yo gaisawa. Mai sola zai ci zaɓe na biyar ba don yana nufin komai ba, sai dai ya ƙara yin alkhairin da ya saba yi gurin talakawa. Ridwan al'amin mai waka ba yau na saba waƙe ba, ko wanda ba ya san mu bai iya cewa ba ma ci zaɓe ba, waƙar da zan yi nan gaba murna da yawa ba zan misalta ba, cewa Audu shi ya ci zaɓe domin farin cikin talakawa. Mai